ba mu kiɗan dakta mutaka. Dakta Nasiru Gawuna jagora ya fi kama da gwamna. Kaga yana da kyan kamala, baya wasa da sallah, bai nufin kowa da illa, jiki nasa ba kasala. Ya fi kowa kama da gwamna, tafiyarsa irin ta gwamna, zamansa irin na gwamna, mu'amalarsa kamar ta gwamna. Lallai mun dace da gwamna, yan Kano ga dan amana. Dakta Gawuna shi ta nuna, ka fito jama'ar Kano sun ce kai ne za ka yi gwamnan Kanawa. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai baba dina ma da rogo. Ya musawwir ya wahaba ga Nasiru nan bawa gare ka. A wurin ka yake bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Da fara musanya Allah guda kai addabiyan bukata. Kai ko baka da wata bukata ga bayi kuma kai halitta. Domin darajar ma'aikinka abba gunsu batulu binta. Jalla mu bayinka ne rabbu karka bari shiga mun wahalta. Dakta Nasiru Gawuna gun kake neman sabiyan bukata. Mu masoya sai du'a'i muke dan yayi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Ko a bacci ko a farke mu boye ko ma dai mu furta. Addu'ar mu kasa ta zauna kalau da har da Kano a huta. Rabbi Nasiru Gawuna kai yi mai gwamnan mu bashi tuta. Idan ya zan gwamnan Kano ran bisa kunyarsa ya ja ya kaita. Kyan fura a hada da nono idan aka dama sai a shata. Dakta Nasiru Gawuna mun fahimta zai dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya yi kama da gwamna idan na faɗi ku tsaya ku duba. Duma amilan da za ya yi da datta ko ya kai da haiba. Kun ga ba shi faɗa da kowa a tarihinsa mu je mu duba. Gashi mai magana guda ɗai idan ya faɗa a kawar da giba. Dakta Nasiru Gawuna mun fahimta bai magana da ruba. Haka ne ta saka muke faɗa Gawuna ya yi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Idan na ce nama da rogo akwai bambanci to ku auna. Wanda ya yi musu ya duba ya ɗauna man farko ya tauna. Mun yi zance ne da hausar mu koran wancan zai yi kuna. To ya ɗau haƙuri ya huce ya ɗan samu guri can ya zauna. Mu Kanawa Gawunan mu muke da muradi ya yi gwamna. Dakta Nasiru Gawuna mun fahimta zai dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dakta Nasiru Gawuna ko wajen tarihi ne a auna. Ga karatu ga amana kwarewar aiki ne mutona. Ya yi aikin gwamnati shekara 9 ya yi rikon amana. Kana sai ya shigo siyasa cikar tarihi ne ku auna. A nan tsiran kirki ya miƙe ya ɗau toho huda ta nuna. Yanzu ne ma za ku gane Gawuna ya yi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya musawwiru ya wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dan gwagwarmaya ke gwagwarmaya jajircewa ba rago ba. Dakta Gawuna ya yi shugaban YFN ku taho ku duba. Ya yi ciyaman sau biyu ya ba za mu kira shi da mai gida ba. Local government ta wadata
fata ku je Nasarawa can ku duba, yaryadi daga nan ya soma ya ɗauya ɗan wuce taba-taba. Ku biyo ni mu je mu auna, a za ku ga ya dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya yi kwamishina kun ga sau biyu kuma ya rike amana. Lokacin gwamna na baya inda suke ni sai ku auna. Daga nan kuma sai likafa ta cilla ya yi difiti mu auna. Difitin gwamnan garinmu sau biyu kuma ya rike amana. Gashi yau riban biyayya haɗi da amana ta ku auna. Gawuna yau a Kano ta nuna, a nan gaba shine zai yi gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dakta Nasir Gawuna kai kana da masoya 'yan amana. Abubakar sai na kira ka a inda bawa mai amana. Mustapha Yusuf Gawuna mai amana ne tunini na auna. Gasu mai girma tafi da Musa bani guri in zauna. Mansur Isa Gawuna sanya ran makiyanmu ya kama kuna. Albiye dan amana inda sikeli sai ku auna. Kai kusa ko zannan gaya na komanda ne jonin amana. Alhaji Musa Isa Kera a zannan gai zan zo mu gana. Kai kusa ka MD ka duk da Suleiman dan Abdul Wahabu. Alfa mai waka da waka a fatan Allah ya samu dace. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwir ya Wahabu ga Nasir nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Kai kuma miki ɗan dakta mutaka. Dakta Nasir Gawuna jagora ya fi kama da gwamna. Kaga yana da kyan kamala, baya wasa da sallah, bai nufin kowa da illa, jiki na saba kasala. Ya fi kowa kama da gwamna, tafiyarsa irin ta gwamna, zamansa irin na gwamna, mu'amalarsa kamar ta gwamna. Lallai mun dace da gwamna, 'yan Kano ga ɗan amana. Dakta Gawuna shi ta nuna, ka fito jama'ar Kano sun ce kai ne za ka yi gwamnan Kanawa. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwir ya Wahabu ga Nasir nan bawa gare ka. A wurin ka yake bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Da fara musanya Allah guda kai addabiyan bukata. Kai ko baka da wata bukata ga bayi kuma kai halitta. Domin darajar ma'aikinka abba gunsu batulu binta. Jallamu bayinka ne rabbu karka bari shiga mun wahalta. Dakta Nasir Gawuna gun kake neman sabiyan bukata. Mu masoya sai du'a'i muke dan yayi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Ko a bacci ko a farke mu boye ko ma dai mu furta. Addu'ar mu ƙasa ta zauna kalau da har da Kano a huta.
Rabbi Nasir Gawuna kai yi mai gwamnan mu ba shi tuta. Idan ya zan gwamnan Kano Rabbi sa kunyarsa ya ja ya kaita. Kyan fura a hada da nono idan aka dama sai a shata. Dakta Nasir Gawuna mun fahimta zai dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya yi kama da gwamna idan na faɗi ku tsaya ku duba. Mu'amilan da za ya yi da datta ko ya kai da haiba. Kun ga ba shi faɗa da kowa a tarihinsa mu je mu duba. Gashi mai magana guda ɗaya idan ya faɗa a kawar da giba. Dakta Nasir Gawuna mun fahimta bai magana da ruba. Haka ne ta saka muke faɗa Gawuna ya yi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Idan na ce nama da rogo akwai bambanci to ku auna. Wanda ya yi musu ya duba ya dauna man farko ya tauna. Mun yi zance ne da Hausar mu koran wani can zai yi kuna. To ya dau hakuri ya huce ya dan samu guri can ya zauna. Mu Kanawa Gawunan mu muke da muradi yayi gwamna. Dakta Nasir Gawuna mun fahimta zai dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dakta Nasir Gawuna ko wajen tarihi ne a auna. Ga karatu ga amana kwarewar aiki ne mutona. Ya yi aikin gwamnati shekara 9 ya yi rikon amana. Kana sai ya shigo siyasa cikar tarihi ne ku auna. A nan tsiran kirki ya miƙe ya ɗau toho huda ta nuna. Yanzu ne ma za ku gane Gawuna ya yi kama da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dan gwagwarmaya ke gwagwarmaya jajircewa ba rago ba. Dakta Gawuna ya yi shugaban YFN ku taho ku duba. Ya yi ciyaman sau biyu ya ba za mu kira shi da mai gida ba. Local government ta wadata ku je Nasarawa can ku duba. Yaɗi daga nan ya soma ya ɗauya ɗan wuce taba-taba. Ku biyo ni mu je mu auna a za ku ga ya dace da gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya yi kwamishina kun ga sau biyu kuma ya rike amana. Lokacin gwamna na baya inda suke ni sai ku auna. Daga nan kuma sai likafa ta cilla ya yi difiti mu auna. Difitin gwamnan garinmu sau biyu kuma ya rike amana. Gashi yau riban biyayya haɗi da amana tai ku auna. Gawuna yau a Kano ta nuna a nan gaba shine zai yi gwamna. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Dakta Nasir Gawuna kai kana da masoya 'yan amana. Abubakar sai na kira ka a inda bawa mai amana. Mustapha Yusuf Gawuna mai amana ne tunini na auna. Ga su mai girma tafi da Musa ba ni guri in zauna. Mansur Isa Gawuna sanya ran makiyanmu ya kama kuna. Albiye dan amana inda suke li sai ku auna. Ka kusa ko zannan gaya na komanda ne jonin amana. Alhaji Musa Isa Kera a zannan gai zan zo mu gana. Kai kusa ka MD ka duk da Suleiman dan Abdul Wahabu. Alfa mai waka da waka a fatan Allah ya samu dace. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru ya Wahabu ga Gawuna nan bawa gare ka. A gurin kai ke bukata ka yi masa dan darajar Rasulu. Gawuna ya fi kama da gwamna. Ai babu haɗi nama da rogo. Ya Musawwiru
Musawwir ya Wahabu ga Nasir nan bawa gare ka, a gurin ka yake bukata ka yi masa dan darajar Rasulu.